Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Masoyanmu da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabon fim mai suna Na rantse wanda jarumi NTR ne ya fito a cikinsa. Insha Allah a yau za mu fitar muku da shi da yardar Allah. Yauwa kamar yadda kuka sani cewa dai wannan YouTube namu yana kawo muku fina-finai Indiya ne sababbi akan wannan YouTube namu da kuma tsofaffi masu daɗi duk muna kawo muku akan wannan YouTube namu. To insha Allah a yau ma mun taho muku da fim mai daɗi mai suna Na rantse. Na tabbata da cewa insha Allah idan ka kallon sa zai matuƙar burge ka sosai. To kamar waɗanda ba su iya yin downloading ba da kuma yadda ake bi ƙa'ida a yi kallon bidiyo, to suna iya kallon bidiyo daga farko zuwa ƙarshe saboda zai matuƙar taimaka musu gun yin sauƙi ba tare da an samu wata matsala ba ko kuma an sha wahala gun abun ba. Abu na farko shi ne bidiyo yana da makullin sirri wanda idan baka samu makullin sirri ba to ba za ka iya buɗewa ba, da hakan ya kamata ka biyo bidiyon daga farko zuwa ƙarshe domin ka ga makullin sirrin da aka saka ma wannan bidiyo. Kamar kullum muna buga muku misali ne da YouTube. Misali idan muka buɗe wannan fuska, kafin mu wuce wani wuri idan baka yi mana subscribe ba ka daure ka yi mana subscribe, sannan kuma kana yi mana comment na godiya ko kuma comment na wata tambaya da kake da ita, kana yi mana comment a nan, sannan kuma nan kana yi mana liking ɗin bidiyo domin ka taimaka ma bidiyon mu YouTube su yaɗa shi zuwa waɗanda ba su taɓa kalla ba. Idan kuka diba wannan fim ne wanda muka fitar a jiya mai suna Mugun Dawa wanda dogon zango ne kamar yadda kuka gani a cikinsa. To idan kana son ka buɗe za ka buɗe link ɗin. Idan ka buɗe link ɗin za ka iske akwai description, za ka iske akwai link da ke kai. To idan ka ɗauki link ɗin zai baka damar da za ka iya shiga cikin wani website. To a can ne zai baka damar da za ka iya yin downloading ɗin bidiyo. To ga shi nan yana buɗe mana sannu zai buɗe mana zuwa website ɗin. Idan ka duba a nan za ka iske ya buɗe maka wani wuri. A nan za ka iske ga sunan fim ɗin Na rantse. Sannan idan ka yo a ƙasan nan za ka iske an rubuta accept, sai ka yi accept domin shi baka damar da za ka iya aiki cikin sauƙi ba tare da ya ta baka matsala ba. To kafin mu wuce wani wuri muna tallata muku wani group WhatsApp ga wanda ba su shiga cikinsa ba. Kuna iya mana magana da lambobin da za mu ajiye muku a nan. Idan ka ɗauki duk lambar da ka ɗauka za yi maka ƙarin bayani wanda za ka iya shiga group ɗin, wanda na tabbata da cewa group ɗin idan ka shige shi za ka ji daɗi sosai saboda ana kawo Indiya Hausa sababbi wanda ba ma sakawa akan group akan YouTube, wanda kullum sai an fidda Indiya wadda ba ma sakinta akan YouTube saboda ba mu da lokaci. Idan ka buɗe nan za ka iske nan akwai alama downloading now, wanda idan ka danna downloading now ɗin zai buɗe maka ne zuwa kai tsaye cikin Google Drive ɗinka. To kamar dai a yau dai gaskiya ba mu saka memory pass ɗin bidiyon ba. To abu na farko da za ka yi shi ne kawai za ka zo wannan alamar OK, kana yin OK kawai zai buɗe maka kai tsaye zuwa Google Drive. Idan ya buɗe maka a nan Google Drive nan zai baka damar za ka iya amfani ka kallo. Sannan a nan za ka iske akwai guda uku da suke a kai, wanda idan ka danna su za su baka wani shafi ne wanda za a iya baka damar alamar downloading, kana yin downloading ɗinsa. Yauwa misali idan ka danna gashi kamar haka zai buɗe maka wani wuri. Idan ya buɗe maka wani wuri zai kawo maka alamar nan. To wannan shi ne gun saukewa, ma'ana telecharge wanda zai baka damar da za ka iya saukewa kai tsaye cikin wayarka. To nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo sai wani bidiyo da Allah ya haɗa mu.